Ta faru ta ƙare, a hukumance ƙasar Iran ta yi nasara a kan ƙasar Amurka. Kamar yadda kuka ji na faɗi, a hukumance ƙasar Iran ta yi nasara a kan ƙasar Amurka, hatta ƙasar Yahudu ma ta tabbatar da haka. Ƙasar Rasha ta yi gagarumin lugudan wuta a babban birnin ƙasar Ukraine, birnin Kyiv. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo in yi muku bayani filla-filla kamar yadda na saba. Jama'a, game da yaƙin da ake ci gaba da fafatawa a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Amurka, Iran da ƙasar Yahudu, yaƙin da ya ɗauki zafi, aka yi ta ɗauki ba daɗi ana kai ruwa rana, aka kai ƙazamin hare-hare a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen Larabawa. Wannan yaƙi yana dab da zuwa ƙarshe, ma'ana a ƙarshe dai dole ƙanwar naƙi, ƙasar Amurka ta ba da kai bori ya hau. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo zan muku bayani filla-filla game da yarjejeniyar da aka yi a yanzu wacce ake sa ran a ita ne komai zai ƙare ƙarshen ƙarshe Gabas ta Tsakiya ta zauna lafiya, yaƙi ya ƙare gabaki ɗaya kenan. Ina karanto muku wannan yarjejeniya ku kanku za ku gazgata cewa fa lallai ƙasar Iran ta yi gagarumar nasara a cikin wannan yaƙi. A jiya an yi tunanin cewa ƙasar Amurka za ta kai ƙazamin hari ƙasar Iran ne, domin kuwa an ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi cancelling ɗin ilahirin tafiye-tafiyen da yake da su a wannan mako, har da ma bikin ɗansa, wanda ake ganin wannan ai ba ƙaramin babban lamari ba ne zai sa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙi halartar bikin ɗansa, wanda gabaki ɗaya ilahirin lissafi ya nuna cewa kamar ƙasar Amurka hari za ta kai, ashe lamarin ba haka ba ne. Wato wannan yaƙi fa ya jigata al'ummar duniya, an kai lokacin da ake ganin fa dolen dole ko ana so ko ba a so ƙasar Amurka ta zo a daidaita a kawo ƙarshen wannan yaƙi, mutane su zauna lafiya, a daina tsadar rayuwa, hauhawar kayan masarufi, tsadar man fetur. Man jirgin sama ya yi tsada a faɗin duniya gabaki ɗaya, al'amura sun rikice duk sanadiyyar yaƙin da ƙasar Amurka ta zo ta faɗa da ƙasar Iran, da kuma yarjejeniyar da ake so a yi wacce kawai ana neman total surrender na ƙasar Iran ne, ita kuma Iran ta ƙi amincewa. An yi mata barazanar da idan wata ƙasa aka ma ina tabbatar muku da yanzu ta ba da kai bori ya hau, amma ta ƙi kashe ƙasa, ta ce ba ta yadda ba, sai dai a yi ta ƙare ko me zai faru ya faru. Ai ko wannan turjiya ta yi mata rana. A ƙarshe dai a jiya shugaban ƙasar Amurka ya kira ilahirin ƙasashen Larabawa, ƙasar Saudiyya, UAE, Oman, Lebanon, Qatar, kai har da su Turkey, an zauna an tattauna sosai a waya, an fa gano cewa fa dole fa wannan yaƙi ya dakata. A don haka magana a sa tsauraran matakan da ba za a cin musu ba, a bar wannan maganar, kawai yaƙi ya ƙare. Su kansu waɗannan ƙasashe sun galabaita, sun nuna ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump su ma fa so suke yaƙi ya ƙare. Shi ma a ƙarshe ya amince, wanda aka yi sideline ɗin ƙasar mutanen wanda dama su ne asalin waɗanda ba sa so komai ya ƙare, suke ci gaba da haddasa rikicin da a Gabas ta Tsakiya yake nema ya kai ga matakin da ƙasashen musulmi za su fara harba makamai wa junansu, yaƙi escalating, a zo ana da na sani, wanda sai da fa aka cire su a gefe sannan wannan sulhu ya kawo ƙarshe. Ga yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wacce ta kai ga matakin ƙarshe na yiwuwar wannan sulhu. Mataki na farko shi ne yanzu fa an amince ƙasar Iran ce za ta yi managing ɗin Strait of Hormuz. Ina muku maganar sharɗan da aka fara sawa yanzu za a yi amfani da su kafin yaƙi ya ƙare fau har abada. Shi ne yanzu an amince ƙasar Iran ita ce za ta yi managing ɗin Strait of Hormuz, kuma za ta bar kowane jirgi na kasuwanci banda jiragen yaƙi, jirgi na kasuwanci su rinƙa wucewa tana karɓan wannan fee ɗin da ta ce za ta rinƙa karɓa, wato wannan haraji. An yadda yanzu ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz ga kowa da kowa ya wuce, babu maƙiyanta, babu masoyinta, babu allies ɗinta, babu wanda ba allies ɗinta ba, kowa an yadda ya wuce ta wannan hanya, ta ringa ɗan karɓan wannan haraji. Amma fa ina faɗa muku sharuɗa ne aka gindaya waɗanda idan aka cin musu shi kenan za a yi finalizing ɗin deal gaba ɗaya komai ya ƙare. Mataki na farko kenan. Kun ga a nan dama ƙasar Iran tana kan wannan ra'ayi, ta yi nasara a na farko. Sai kuma mataki na biyu, ƙasar Amurka fa ta amince a cikin frozen asset ɗin ƙasar Iran wanda ya kai kusan dala biliyan 100, yanzu nan take za a ba wa ƙasar Iran dala biliyan 25 ta fara dawowa hannunta. Ma'ana waɗannan kuɗaɗe za fa a dawo mata da su gabaki ɗaya. Amma yanzu don a tabbatar deal zai yiwu, yarjejeniya za ta tabbata, to za a dawo mata da dala biliyan 25 nan take babu ɓata lokaci. Idan ta buɗe Strait of Hormuz abubuwa suka yi normalizing suka daidaita,
za a dawo mata da dala biliyan 25 wanda in aka gama kuma za a dawo mata da kuɗinta gabaki ɗaya. Wannan shi ne mataki na biyu. Sannan mataki na uku shi ne yaƙi zai tsaya nan take a all front duk inda ake yaƙi, Lebanon, Yemen da ɗan hare-haren da ake kaiwa a nan a ɗan kawo ma Iran ɗan farmaki ta drones da dabaru ita ma ta ɗan kai Qatar ta ɗan kai can. Yaƙi zai tsaya nan take cak a daina jin wani motsi na ɗuriyar kai ma juna hari. Ma'ana yanzu babu wani possibility na a ce ƙasa za ta farmaki ƙasa ko wani abu makamancin haka da zai iya kaiwa ga escalating ya zama faɗa babba. Za a tsayar da wannan shi ma nan take. Sannan babban magana mataki na huɗu shi ne ƙasar Amurka za ta kwashe wani kaso mai tsoka na sojojinta a Gabas ta Tsakiya. A cikin wannan yarjejeniyar dama da ƙasar Iran tana buƙata sai ƙasar Amurka ta kwashe duka sojojinta da ke Gabas ta Tsakiya, military base ɗinta gabaki ɗaya za ta tarkata su ta wuce da su. To yanzu an sassauta wani kaso mai tsoka na sojojin ƙasar Amurka za a tattara su gabaki ɗaya a bar Gabas ta Tsakiya da su. Ku rinƙa bibiyar waɗannan shari'o'i da nake kawo muku gabaki ɗaya wanda yanda favour ne kawai in ƙasar Iran kusan dama ita ce take da waɗannan buƙatun. Sannan abu na biyar shi ne America za ta cire naval blockade. Naval blockade ɗin dai da aka zo da aka yi da jiragen yaƙi 100 da sojoji 15,000 ƙasar Amurka za ta cire shi gabaki ɗaya. Shi ne mataki na biyar. Mataki na shida shi ne duka abubuwa za su tsagaita kamar yadda aka jeranto waɗannan abubuwa. Za a ci gaba da tattaunawa, ana ci gaba da yarjejeniya, ana duba yiwuwar ina ne nan da matsala a ɗan gyara, ina ne nan ba matsala har na tsawon kwanaki 30, wanda bayan waɗannan kwanaki 30 ɗin sun cika kuma za a ƙara kwanaki 30, wanda a kwanaki 30 ɗin ƙarshe ne za a yi finalizing ɗin deal a kan batun uranium ɗin ƙasar Iran. Wannan dama fa shi ne tun farko sharuɗan da ƙasar Iran ta fara gindayawa, ta ce a bi su. Idan aka daidaita komai daga ƙarshe sai a zo a tattauna a kan batun makaman nukiliyarta. Amma yanzu a irin wannan mataki da ake ciki na ana nuna ma juna yatsa, yaƙi zai iya ɓarkewa a kowane irin lokaci, ƙasar wuri na ci gaba da lugudan wuta a Lebanon da dai abubuwa makamantan haka, tension dai ya yi zafi ga sojojin ƙasar Amurka a tekun Strait of Hormuz, ga naval blockade, ga Iran ta toshe Strait of Hormuz. Babu yadda za a yi deal ya yiwu a haka, dole sai an bi jerin waɗannan matakai sannan za a kai ga mataki na ƙarshe wanda shi ne babbar rigima cewa sai an cire tataccen uranium daga ƙasar Iran, wanda kuma yanzu gabaki ɗaya buƙatun ƙasar Iran da ta ce dama su take so a fara bi kafin yaƙi ya ƙare, ga shi na lissafo muku su complete ɗin waɗannan buƙatu sai da ƙasar Amurka ta karɓe su. Wannan shi ne dole ƙanwar naƙi. Nan take wannan bayani suna fita, ƙasar Yahudu ta saduda jikinta ya mutu, ta nuna cewa fa ƙasar Iran ta riga ta yi nasara a wannan yaƙi. A ƙarshe dai abin da ba sa so ya faru ya faru. Ma'ana sun so a ce duk wani deal da za a yi da ƙasar Iran ta yi shi ne gwiwinta na ƙasa, tana gaban ƙasar Amurka, sai abin da aka faɗa mata za ta yi, sai abin da aka umarce ta za ta yi. Sai kuma ina aka ga ba haka ba ne. Ƙasar Amurka na tsaye, Iran na tsaye, an nuna miki yatsa, ni ma na nuna yatsa. A ƙarshe ba ma maganar Amurka aka ba, maganar Iran aka bi. Wannan abu ya girgiza ƙasar Yahudu, sun ji ba daɗi. Duka abubuwan da suka so su cimmawa a wannan yaƙi kenan ya tafi a banza ya ruguje. Maƙudan kuɗaɗe da suka kashe da suka yi wannan yaƙi da su, yaƙi babu nasara, asara 10 da 10 kenan, babu wani abu da suka cimmawa, komai ya wargaje ya lalace a wannan yaƙi, wanda wannan shi ne nake faɗa muku gagarumar nasarar da ƙasar Iran ta samu a wannan yaƙi. Wannan shi ne matsayar da ake ciki a yanzu, an yi finalizing ɗin wannan deal ɗin ya tabbata. Yanzu za a ci gaba da bin process na tabbatar da hakan ya faru har a kai ga mataki na ƙarshe, wato babbar rigima ta ƙarshe, wanda ake fata ita ma ƙasar Amurka ta sassauto da buƙatunta, ita ma Iran ta ɗan sassauto, sai a daidaita, shi kenan yaƙi ya ƙare gabaki ɗaya. Jama'a tun da dai ƙasar Yahudu da sauran manyan ƙasashen duniya suka yi admitting, suka bayyana winner, suka ce ƙasar Iran ta yi nasara, duk da score ɗin ba wani mai ɗan yawa ba ne, amma dai an tabbatar da ita ce ta yi nasara, to ai nasara ta tabbata kenan. A dai ce an yi draw ma daban, a'a cewa aka yi fa ƙasar Iran ce ta yi nasara a wannan yaƙi, amma score ɗin da ta yi nasara da shi ba wani mai yawa ba ne. Amma dai magana ta gaskiya kai tsaye ita ce ta yi yaƙi. Ƙasar Yahudu ta tabbatar da wannan magana da nake faɗa muku. Manyan ƙasashen duniya masu sharhi, masana duka an riga an yi finalizing ɗin ayya Iran ta yi winning.
they win kawai shi kenan ba yadda aka iya dole ƙanwar naƙi a wannan fage an gama da shi ƙasar Iran ta yi nasara wannan process ɗin za a ci gaba da yi sai mai addu'a kada Allah ya ba wa mutanen nasara su ci gaba da zagon ƙasa suna biyo wasu hanyoyi na makirce-makirce da za su zo su lalata komai ya ƙara dawowa baya wannan shi ne. A ɓangaren ƙasar Rasha kuwa a 'yan kwanakin nan an ga yadda shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya ba wa sojojinsa umarni su kai wani hari a Luhansk wanda suka je suka kai hari kan wata makarantar ƙananan yara aƙalla sun kashe ƙananan yara su kai guda 16 wasu sun kasance a ƙarƙashin ƙasa abin da ya matuƙar baƙanta ma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin rai wanda ya ci alwashi fa sai ya ɗauki mataki na ban mamaki akan ƙasar Ukraine wanda ya buƙaci a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana wannan hari da aka kai a matsayin harin ta'addanci amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kunnen uwar shegu ta ce ai ba ta ce komai akan wannan hari da Zelensky ya kai ba amma fa dama already ƙasar Ukraine dama daga ganin wannan hari da aka kai sun san za su ji ba daɗi za su ɗanɗana kuɗarsu ai ko sun ɗanɗana kuɗarsu sun ji ko ba daɗin a halin da ake ciki ƙasar Rasha ta kai wani hari da ina jin tun yakin duniya na biyu rabon da aka yi irin shi a babban birnin ƙasar Rasha Kyiv wanda wannan harin ba wai ya tsaya bane irin a military site har da ofisoshin gwamnati da inda duk wani mutum da yake da ruwa da tsaki zai iya irin masu saka baki masu ba da shawarwari ana irin wannan gangancin ƙasar Rasha fa ta kai wannan hari a yanzu zan karanto muku adadin makamai da ƙasar Rasha ta yi amfani da su bayanai na rushe-rushe da waɗanda suka mutu da abubuwa da ya biyo baya a ƙasar Ukraine zai biyo daga baya a bidiyon da zan muku da daddare ƙasar Rasha fa ta fara ne da harba makaman nan gagara badau da babu air defense system a faɗin duniya da ya taɓa intercepting ɗinsu ko zai iya intercepting ɗinsu a makaman da ƙasar Rasha shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce ya yadda ilahirin ƙasashen turawan yamma su zo su aje duk irin air defense system ɗin da suke takama da shi daga kan Arrow 3 Iron Dome David Salen kai kowane irin nau'in air defense system su S-300 nasu ne kai kowane iri inda sunan shi air defense system a zo a tara musu shi a wani gari za su kawo garin hari su ga idan wannan air defense system za su iya hana wannan makamin sauka wato Orishnik kenan wannan shine albashin da shugaban ƙasar Rasha ya ci lokacin da aka gama kammala ƙera wannan makami na Orishnik ya yi amfani da shi sau biyu a ƙasar Ukraine wannan shine karo na uku na farko testing akai na biyu ma wani abu makamancin haka ya faru aka fusata ƙasar Rasha ta ƙara gargaɗi ta kai wannan hari wannan kuma kai tsaye ta yi amfani da shi a birnin Kyiv wanda ta yi amfani da Orishnik guda biyu ne a wannan hari kuma Orishnik ba yana kama a ce ya fita daga sararin samaniyar duniyar mu ne sannan ya duro ta sama ya fashe ya rinka harbo harsasansa yanda ka san irin walƙiya ta rinka yawo wal haka Orishnik yake sauka duk wanda ya taɓa sashin a cikin wayarsa ya kalli aikin Orishnik zai dawo ya bamu labarin me ake kira da Orishnik to ta harba waɗannan makamai guda biyu a cikin wannan hari fa da nake gaya muku sannan ta harba Iskandar ballistic missile guda 20 kowa ya san wanne ne makami Iskandar wanda a cikin ballistic missile ɗin da ƙasar Rasha take takama da su yana ɗaya daga ciki shi ma air defense system baya intercepting ɗin shi makami ne mai matuƙar hatsari Orishnik 2 Iskandar ballistic missile guda 20 sannan sai Kalibra cruise missile su kuma guda 6 sai kuma Zakon hypersonic missile su ma guda 4 sai kuma IRBM cruise missile guda 12 tare da attack drone guda 100 jama'a fa wannan su ne tarin uban makaman da ƙasar Rasha ta yi amfani da su a birni guda ɗaya birnin Kyiv ilahirin ƙasar Ukraine an ce sai da sirin suka fara ƙara na alamin ɗin an shiga wani bala'i da masifa yanzu haka dai ina baku wannan labari waɗannan makamai sun sassauka a cikin ƙasar Ukraine musamman babban birnin kuma an ce su yi targeting ɗin ofisoshin gwamnati da abubuwa makamantan haka duk cikin ɗaukan fansa ne akan abin da Zelensky ya je na kashe waɗannan ƙananan yara guda 16 akwai kuma wani retaliation ɗin nan yana ci gaba da shirin bayyana kuma a ƙasar Ukraine babbar magana wannan karan abin da Hausawa suke cewa sun tsokano tsuyar dodo za su ɗanɗana kuɗar su yanzu haka babu wani rahoto na adadin ɓarna cikakkiya da waɗannan makamai suka yi amma za mu bibiya zuwa dare za mu tattaro muku cikakkiyar ɓarna da waɗannan makamai suka yi a ƙasar Ukraine da birnin Kyiv insha Allah jama'a anan zan dakata sai a bidiyo na gaba wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh